kuna tare da tashar taskar Nigeria da Niger. Danna subscribe domin samun shirye-shiryenmu. Gwamnatin Niger ta sauwaƙa wa talakawa biyan kuɗin ruwa da na wuta sakamakon wannan annoba da ta addabi mutane, coronavirus, wacce ake wa lakabi da Covid19. Gwamnatin Niger ta ɗau mataki sosai da sosai kan wannan cuta ta coronavirus, inda ta yi tanadin kyakkyawan asibiti inda za a killace wanda suka kamu da wannan cuta. Gwamnatin Niger ta hana zirga-zirga a ko'ina, ta hana taron siyasa da na biki, bayan nan kuma ta hana sallar juma'a a kowane masallaci, inda gwamnatin ta kafa doka daga magariba zuwa sallar asuba. Ba a so a ga kowa a waje yana yawo. Gwamnatin Niger ta ja hankalin al'umma da su kare kansu da cutar coronavirus. Kowa ya rinka wanke hannunsa akai-akai, ya kula da tsaftar jikinsa da ta muhallinsa. Allah ka kare mu da wannan cuta ta coronavirus.